Kishi kumallon mata, kishi al'adar mata. Ya na iya da wadda ta gagaru wuta in ji kishiyar ƙonanniya. A wani sabon zubi da salo, a shiri mai dogon zango mai sunan kishiyata, ƙasaitaccen kamfanin Arrahus Productions ya shirya tsaf zai fara nuna sabon ƙasaitaccen shirinsa mai dogon zango mai suna kishiyata a tasharsa ta YouTube daga ranar Asabar 21 ga wannan wata na Mayu da karfe 8 na dare. Jamilu! Na'am. Ke dalacin shashashin banza shashashin wa ya ce miki ki kalli gabas? Muna tsula tsiyanmu ya za mu kalli gabas. Juya gabas zaki ba ki kalli yamma. Jamilu! Kishiyata